matukar kaunar ka, amma ka san abin da yake damuna da kai guda daya shine wannan yanayin shigar taka. Ban so yanzu ka gani shigar da nake yi ba, yanzu ka duba ga rana da kuka samu matsala da mahaifina, ban jin daɗin irin ga kanka din girman Allah. Ka duba ka gani. Awo, kina ma diba shiga na ne? Ba zuciyata kike diba ba. Zuciyata ya kamata ki duba ba wai shiga ta ba. Baby ka san me kake ciki fa, an girma fa. Imani a zuciyarki. Na sani amma ni ka rika samun manya. Bar ganin ko da wani shaye. Baba zai iya zuwa fa kowane lokaci, zai iya zuwa. Ina ruwa na da shi. Irin wayannan kayan Yahudu bai so gaskiya. Na ruwa na da shi. Baban nawa mahaifina ne fa. Ya kan maka sako. Allah ka. Ba komai. Kuna da mulki mu ne da Allah. Za mu ga ma Allah komai, Allah zai yi mana kadin mu. Kai zai yi mana kadin mu. Aiki banza. Baba. Me yake zaune da ke nan? Shiga ciki, shiga. Dan kuma. Kai kama da abarba. Kai ban hana ka zuwa kofar jiran nan ba? Ban hana ka zuwa kofar jiran nan ba? Ka kalli gashin kanka dan banza ka shiga an gudu. Na rantse baba ko dan yarinyar nan ta ce tana ganin kimar ka ne, amma ban da haka ko da na bude ma kai kamar littafi. Mani na ka bude kai ka littafi? Dai din ba. Ni? To kana akwai ta bari. Daidai in sabe dan ina ganin tsawon nan fa akwai jarfa a tattare da shi. In sa gai ko. Aiki banza aikin wani. Mani wannan dan da ba zai ga magana. Ina ban yayi. To da ka ci barka. wallahi a gaje nake masa wallahi na gaji Su dawo da wutan nan. ina yin wani kenan to ya magana kwallon ne Wallahi ai dole training shi ne, ka san yau ba ku taba yan wasan shi.